A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Hassan Kabir Yusuf Addu'a. Ni an haife ni a garin Sokoto, amma ni na fito daga wakilin Gabas 2 Ward, Katsina Local Government, Katsina State. Na fara makarantar primary school ina a Sokoto na Ida Akidis International Primary School a Katsina. Na je na yi karatun secondary school ina a Federal Government College Sokoto. Daga nan na wuce na yi digiri na farko a Federal University of Technology Mina a Civil Engineering. Daga nan kuma Allah ya kama muka je na yi masters a Petroleum Engineering a Heritage University Dubai. Daga nan kuma na kara wani MBA a Project Management a Anglican University. Daga nan kuma Allah ya taimaka na yi PhD a Environmental Engineering a Atlantic International University USA. Kuma daga nan na kara wata PhD in Petroleum Engineering a University of Salford. So yana ga wannan shine dan takaitaccen tarihin game da karatun da na yi. Da kuma rayuwa na yi ayyuka wajaje da yawa, na yi ayyuka a fanni da ya shafi shi engineering na petroleum, na environmental, na civil engineering, da kuma project management da procurement management a ma'aikatu na ƙasa da kuma na ƙasashen waje da private da kuma na gwamnati. Ina sa ran shi hidimar siyasa ta zama faraga kifaya kenan, ko faraga aini ta zama kusan dole ga kowa, saboda yadda da matsalolin suke ya kasance wani na iya ɗauke wani, amma a yadda abubuwan suke tafiya yanzu ya zama dole da wayanda Allah ya sanar ko kuma Allah ya ba iko, kamar wanda suka fita suka ga yadda ya kamata a yi su dawo su kama, saboda matsalolin sun wuce inda muke tunani. Duk wanda ya san akalla jihar mu 2015 ko shekara 8 da ya wuce ya zo ya ganta yanzu ya san ya zama dole kowa ya fito a san yadda za a yi, domin nan da shekaru aka ƙara wa'annan matsaloli na wata shekara 8 ba mu tunanin ita jihar ko ƙasar za ta iya ɗauka. So shi ne daga cikin abubuwan da suka sa dole muka fito mu ga abin da za mu iya ma ita kanta jihar tamu da mutanen. Ni na ɗan faro siyasa tun wajajen 2015 siyasar takara. Na nemi House of Representatives ko kuma ɗan majalisar tarayya na Katsina, wakilcin Katsina Local Government a shekara ta 2015 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yanzu kuma na kasance mataimakin ɗan takarar gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar PRP a dalilin na fahimta daga baya, ko kuma na fahimta ko na gane cewa siyasa a gida ita ce siyasa. Mun haɗu da mutanen kirki, mutane masu kima wanda suka hankaltar da mu cewa shi struggle ɗin nan ba wani abu ne da ake cewa gwagwarmaya a cire rana daya, amma abu ne wanda muke so mu kafa turwa wanda irin su Usman Bugaji da sauransu suka azama. Abin da muka yi shine akwai abin da ya faru da ita jam'iyya mai ci 2015. Ta fito ta yi takara, watakila ba ta yi tunanin za ta ci ba, ko kuma sakaci sai da aka ci ba a shirya yadda za a tafiyar da abubuwa ba, sai ya kasance an kare da sai a daura ma wani laifi har ta kai da shekara 8 ba a yi ba. To sai muka zauna da ni da abokin takarana, wanda abin da sauran jam'iyyu sai sun yi ta sun biya kuɗi har kasashen Dubai an rubuta musu, tsakaninmu muka rubuta feji wajen 150 akan yadda muke tunani, ma yadda muka fahimci matsalar da yadda muke gani za a canza ko kuma za a yi maganin matsalar. Abin da muka yi kokari shine na farko mun ɗauki yanayin da jihar take yanzu, sai muka lura abinda sai muka ba shi suna cewa a secured and a prosperous Katsina is possible, cewa Katsina da ke da tsaro da kuma yalwa za ta yi. Sai kuma muka ga akwai abin da ake cema SDG goals guda 17 wanda 15 jiha za ta iya yi, wanda ake sa ran zai a gama shi nan da shekara ta 2031, cewa ya kamata ita ma jiha ta juna. To shi wannan kundi mun tsara shi zuwa gida 9.
mun duba abin da muke ce ma good governance, watan gwamnati mai kyau ko kuma tsayayyar gwamnati hanyar mulki. Mun duba health care development, yadda za a gyara harkar lafiya. Mun duba ilimi, education shine harkar ilimi. Mun duba infrastructural development shine duba gine-gine da sauran amenities da ake bukata. Mun duba kuma mun duba agriculture and solid mineral resources, saboda shi noma da kuma solid minerals inda Allah ya bamu a ƙasa su ne hanyoyin da za a iya bi a yi maganin rashin aikin yi da kuma economy. Mun duba shi kanshi economy da industrial revitalization, sannan kuma shi kanshi social economic intervention, because mutanen mu suna buƙatar taimako daga gwamnati. Shi mumini ba a cizon shi sau biyu a rani ɗaya. To ina sa ran abin da ya faru 2015 ya kasance kuskure, ba mu san mutanen da muka tura ba mu san haka za a kasance ba. A 2019 muna iya kiran shi ganganci, don a lokacin mun fahimta ne ke faruwa kuma muka ci gaba da tura su. To ina sa ran yanzu idan har aka ƙara samun matsala kuma ya zama wani laifi, cewa ka san da matsala kuma ka ƙara koma. So ina son mutane su lura, su sani cewa bai kamata su bari a ci gaba da maimaita wayannan matsalar ba. Ya kamata su fito kansu da kwarkwata su duba cancanta, kada su dibi jam'iyya, kasa dibi kusanta da mutane. Daga cikin jere-jeren abubuwan da ake cewa Allah ba zai, mutanen da Allah ba zai kalle su ba zai musu gafara ba zai musu rahama ba ranar kiyama, akwai mutum uku. Na farkon su shine wanda ya kasance yana cikin sahara ya ga mutum mai bukatar ruwa ya hana shi, ko kuma wanda ya kasance ya yi mubaya ko ya kama ma wani shugaba don neman abin da zai amfana da shi a nan duniya, wanda in ka lura kusan shine abubuwan da suke faruwa yanzu. Mutane suna zaɓe don abin da za su samu, ba su kuma fahimta cewa a'a wannan laifi ne har ga Allah, kuma babban laifi kaba'ira wanda Allah ba zai kalle ka ba zai rahama a gare ka ba zai tsarkake ka ba zai maka gafara ba a ranar alkiyama. Mutane su shiga hankalinsu, su duba ɗan takarkaru waɗanda suka cancanta, waɗanda za su yi musu maganin wannan matsala. ɗan kuɗaɗe da ake ba su sani ba inda za su kai su. Akalla in za a ce ƙuri'arka shine a baka minimum wage na shekara 4, wanda kuɗi ne mai wajen miliyan 4. Jami'an tsaro su sani cewa na farko dai ana matukar buƙatar su, domin muna sa ran kamar Katsina yanzu akwai wurare da yawa da zaɓen ba zai yiwu ba. Akwai wurare da yawa da kuma wasu suna nan suna jira karas su yi amfani da mutanensu na banza su lallata zaɓe ko su yi magudi da suke so. To su kuma jami'an tsaro su sani haƙƙi ne a kansu wanda Allah ya ɗora musu na su tabbatar da sun tsare rayuka da kuma dukiyoyi na masu zaɓe a lokacin zaɓe, kuma su sani duk abin da ya faru to gaba ɗaya za a sha wahala.